Asiya ya mai kirki Asiya cikin su ɗari dubban mata ke naka kallo Asiya ina ƙaunar ki ya mai kirki cikin su ɗari dubban mata ke naka kallo Asiya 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 godiya a gare ka sarki Allah mahaliccin kowa Asiya ka kai mini baiwar yin waka ka bani iyawa Asiya Allah ni ka yi mini jagora a duk lamurana Asiya domin darajar manzo na ka tsaga da mai gaskiya kallon so na yi wa abar ƙauna da ke ta arena Asiya cikin su ɗari dubban mata buga na nufina Asiya idan za a cewa zan ɗauka ke zan zaɓa Asiya domin kin tabbatar zuciya kin sace ta gaba ɗaya soyayya ikon Allah ce sanan sa'a ce Asiya so mai son ka da gaskiya kawai ka dace Asiya tausayawa a soyayya wannan kauna ce Asiya kamar yace Asiya ta so ne da na kauna ta da gaskiya kaso ka a soyayya wannan nasara ce Asiya idan aka ki ka kayo haƙuri a so ka musance Asiya aran soyayya ba a yi ko ayyawarance Asiya maso masu son mu dan Allah mu rike juna da gaskiya Asiya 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 kalami na kan soyayya baya karewa Asiya mutunci kima darajar ki shi zan karewa Asiya gaishe a soyayya baya nunawa Asiya baya nunawa ita ce alamar mutum mai tarbiya ginin da kake yi ya rushe ya yi zubewa Asiya wadatar zuci ce rashin nuna gazawa Asiya zuciya in ta mutu babu mutum ya yi macewa Asiya zai wulakance zai kaskance ya gyara halinsa a duniya gaisuwa a gare ki diyar kirki ina godewa Asiya shagin so ne ya saka ni a yau nake wakewa Asiya dillin ke kika yi cikin zuciya Asiya kin zaman toni na zama nake sun tsayin shekar su daya ina kaunar ki Asiya ya mai kirki Asiya cikin su ɗari dubban mata ke naka kallo Asiya ina ƙaunar ki ya mai kirki cikin su ɗari dubban mata ke naka kallo Asiya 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 MS Mix